yarinya 'yar shekara 3 ta rasa ranta yayin da wani ɗan shekara 40 ya mata fyaɗe. Karfe 4 na yamma a dalilin fyaɗe da wanda ake tuhuma Baba Idi mai shekaru kimanin 40 zuwa sama da ke zaune a lungun Alhaji Halliru a unguwar Gama ƙaramar hukumar Nasarawa ya yi mata ranar Talata da ta gabata. Kimanin kwana 6 da ya gabata, Idi ya ɗauki Yasmin zuwa ɗakinsa ya ba ta alewa inda ya yi lalata da ita kuma ya tsoratar da ita cewar idan ta faɗa wa abbanta sai ya kashe ta da almakashi kuma ya haɗa ta da magen gidansa ta cinye ta. Kasancewa ta mai tsoron mage ce, ya kwantar da ita ya ɗora mata almakashi a wuyanta ya ce sai ya yanka ta da shi idan ta faɗa wa abbanta. Bayan ta shigo gida an cire mata kaya za a yi mata wanka, aka ga jini yana fitowa daga jikinta. Aka ce mata me ya same ta, sai ta ce Baba Idi ne ya yi min wani abu, ya cire min wando, sannan ya ce idan na faɗa wa abba na sai ya yanka ni da almakashi. Umma dan Allah karki faɗa wa abba. Daga nan aka ɗauke ta aka kai ta zuwa asibiti. Likitoci suka tabbatar da penetration kuma suka faɗi hanyoyin da za a bi don kula da lafiyarta. Bayan jami'an tsaro sun kama shi state CID, ana cikin ba da statement aka fito da shi da ankwa. Tana ganin sa ta ruɗe, ta firgice tana cewar umma ya ce zai kashe ni, me yasa kika faɗa abba? Daga nan zazzabi ya rufe ta, aka dare ita gida har zuwa washe gari da ta rasu tana maimaita cewar zai kashe ni da almakashi, zai kashe ni da almakashi. Yau kwanan Yasmin 3 da rasuwa sakamakon zaluncin da cin zarafin da wannan la'anannen Allah ya yi mata. Allah ya gafarta mata, ya sa mai ceton iyaye ce, shi kuma Allah ya raba al'umma da irin wannan la'anannen mutumin. Amin. Ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.